DK on the beat. So ba karya ne ba, SB nai nazari so ba karya ne ba. So ya kansa zuciya har duka jiki su yi ta bari, baya kallon matsayi ko da ɗan masu gari. Murmushin so zaka yo in aka yi ma albishiri, kalmar so na da daɗi har ta kan sanya jiri. Mai so wata ran zai zamta mukal almajiri, in ya samu abun da ya so daga nan ya ci gari. Duka mai so sai da mai son sa yake alfahari, a gani na so ya zarce zuma ko sukari. Zaƙinsa yake sa mai so yayi alfahari, mai kiran so da madaci to a so bai da guri. Zuciya in ta kamu so yayi mamaya, ya za ka fanshi kai shi so baya jinkira. So da sauki yake shiga a fitarsa da wahala, tafiyar so in za a yi a tsaya sai a kula. Tun a farko in ka nema aka kiya sai ka haƙura, ba a yi wasu tilas tun da rai bai so ba. Ka saka so a cikin zuciya baka furta ba, kuma inda kake so ba a san da kana yi ba. Gashi soyi nisa baka sanya za ka yi ba, in ka ce za ka faɗa ka je ba za ka iya ba. A zato wai in ka furta ba za a karɓa maka ba, kai nauyin baki so bai yi tasiri ba. So bai cutar da masoyi ba, laifin kauna bai wuce a ce mai so ya boye kalmar so ba. A zato na so ba zai zama laifi ba, inda so da amana ba za so rabuwa ba. Masoya ku riƙe juna ba da cuta ba, ni na yarda da so